Assalamu alaikum al'ummar karamar hukumar Kafur. Kira gare da ku fito kanku da kwarkwatan ku domin zaben adalin shugaba A matsayin ciyaman ɗinmu na gobe. a karamar hukumar Kafur. a zaben mu na 2022. A shiro man dandakwashin dimokuraɗiyya a wannan shekaru. Mata maza dattawa har da matasa. zaben adalin shugaba wanda ya san mutuncin talakawa Wato Honorable Kabir Ma'azu Mahuta. taimakawa al'ummar karaɗo baki daya. Kama daga kan bawa matasa aikin yi domin dogaro da kansu da ba su jali inganta harkar noma, ilimi da kiwon lafiya. Shi bai tsaya a nan ba, yana da burin ya taimaki magidanta. mu ma mata masu sana'o na cikin gida bai bar mu a baya. yana da kudi wajen ya inganta kasuwancinsu na cikin gida shine wanda ya ba wa mata injin markaɗe da injin murza taliya domin haɓaka su. Allah muna roƙonka ka tabbatar mana da wannan adalin shugaba. Zaɓin Allah shi ne zaɓi. Ta da maza su tashi su samu